ça je me blessais là comme on est une personne carrière du chien à la fraise. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى لهم طاعة وقول معروف فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة مرجعها إلى النار أعاذنا الله وأجارنا من النار. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. bayan haka yan uwa masu albarka ina mana gaisuwar musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. barkan mu da saki saduwa da ku a daidai wannan lokaci da muke gabatar da tafsirin alqur'ani mai girma na wannan shekara wato shekarar 2022 haka ne ko wato ga watan hudu wanda ya daidai da watan musulunci wato kenan muna bakwai mun shigo daren takwas ina damani kenan wato takwas ko bakwai dai ga watan ramadan kafin mu kai gobe bakwai ga watan ramadan hijira ta annabi muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga birnin makka zuwa madina shekara 1443 hijiriya har yanzu dai muna cikin suratul nisa'i wannan aya guda da ta rike mu tun wancan lokaci yau ina jin kwana nawa kenan now to wannan aya da ta rike mu tsawon kwana hudu yau ma muna kan wannan ayar aya 36 a suratul nisa inda Allah yake cewa wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا wannan aya ina jin yau kwana biyar kenan ta rike mu ba mu wuce ta ba har yanzu Allah ya ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a ku bautawa Allah kada ku yi shirka da shi da komai sai ya ce wa bil walidaini ihsana ko ku kyautata ma iyayenku wa bizil qurba ku kyautata ma danginku na kusa mun yi magana akan shirka mun yi magana akan biyayya ga iyaye cikin wannan aya mun yi magana akan zumunci jiya yau nukuda ta gaba shine da Allah ya ce wala yatama wal masakin marayu da miskinai wato marayu da talakawa da Allah ya jarabce su da talauci su ma a kyautata musu sahabin manzon Allah Sa'd ibn Abi Waqqas Allah ya kara mishi yarda yace muna zaune wurin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama mu shida faqala al mushrikuna sai arna manyan mutanen gari na makka suka zo suka iske annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama suka ce ya rasulullah mu dai ba mu musulunta mun ka bi ka ba amma abin da ya hana mu musulunta abin da ya hana mu amincewa da kai 100% shine wadanga talakawa da ake waye da kai mu ba za mu iya zama wuri guda da su ba za mu iya zama wuri guda da wadannan talakawan masu warin kashin awaki suna kewaye da kai mu kuma mu zo mu zauna tare da kai mu ba za mu iya wannan ba kawai ka kore su mu manya za mu zagaye ka kuma duk wanda ba ka da mani ya musulunta zai musulunta tunda mu ne manya mun taho wajen ka wannan wata yaudara ce shi yasa kamar in wuce nan ku lura da wani abu komi niyyar ka mai kyau da an ce ana buƙatan a sayi abu kaza a cikin musulunci ko a makaranta ko a masallaci shugaba ya tashi ya ce jama'a alal aqalli kowa ya bada naira 200 mu tattara mu sayi abu kaza don ci gaban addinin musulunci sai dai wani ya miƙe ya ce assalamu alaikum shugaba dakata cikin mu kowa na sayin katin waya na 500 kowa na cifane sama ga 1500 kai gida nai kudin kabu nawa muke kashewa shi sai na Allah ne za a bada 200 don mu rena addini wallahi wannan komawa bai ne kaga wannan magana kana ganin kamar alheri ce hadari ke cikin magana dan yanzu lokacin da aka yi maganan jikka guda aggaran kuma an ce 200 kai ka tashi ka ce wannan reni ne wulakanta addini ne na bada jikata mutane da ba su bada jikka su suka fi yawa abinda aka ce kai hakuri in kana jin ba a kyautata mu addini ba ba da taka jikka a karbi jikka ga kowa ka sake zagayowa ka samu shugaba ka ce ga 50,000 fi sabilillah amma waccan magana wallahi muguwa ce za ta rushe mutane ta hana su badawa to irin wannan magana arna suka zo suka rudi annabi Muhammad cewa su suna so su bi shi amma ya kori talakawan nan dawa-dawa ne talakawa Sa'd ibn Abi Waqqas ya ce da ni da Abdullahi dan Mas'ud da wasu mutane biyu daga Huzail da kuma wasu bayin Allah bazan ambaci sunansu ba muna ake waye da manzon Allah kuma aka ce a kore mu in aka kore mu za a zauna tare da annabi Allah sarkin iko sai yace fa waqa fi nafsi rasulullahi sallallahu alaihi wasallama masha Allah manzon Allah ya dauki tunani ya fara amincewa da wannan magana hikimar shine idan ya yadda aka kori waɗannan mutanen
To manyan garin za su zo su musulunta, to za su jawo mai mutane da yawa musulunci ya bunƙasa lokaci daya. Annabin Allah, wannan tunani na fara shigowa cikin zuciya ta sai jakadan Allah ya zo mala'ika Jibril. Allah ya ce wala taqrudil ladina yad'una rabbahum, wala taqrudil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiyyi yuriduna wajha ma alayka min hisabihim min shay'in wa ma min hisabika alayhim min shay'in fataqrudahum fatakuna min adh-dhalimin. Annabi na zaune kawai sai ga mala'ika Jibril. Allah ya ce Jibril ya zo ya ce Allah ya ce a gaya maka kada ka kori mutanen nan. Wala taqrudil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi, kada ka kori masu bautan Allah safe da yamma tare da kai. Yuriduna wajhahu, kuma suna neman sakamakon Allah, kada ka kore su. Komai talaucin su Allah ya bi yadda da su bisa ga wadancan mutanen banza ne. In ma sun bi ka za su bata addinin ne kawai. Saboda haka yasa wannan karatun da Allah ya ce wal yatama wal masakin, a taimaki talakawa da miskinai, wato da marayu. Abi Hubaira Aiz dan Amr al-Muzni yana daga cikin mutanen da suka yi manzon Allah mubai'a bai'atul ridwan. Allah ya kara mishi yadda. Yace Abu Sufyana ya zo wurin Salman al-Farisi da Suhaib ar-Rumi da Bilal cikin jama'a da yawa. Abu Sufyan ya shigo har cikin sahabban Annabi Muhammad. Bilal yana wurin Salman al-Farisi, Salman al-Khair ibn al-Islam yana wurin, Suhaib ar-Rumi yana wurin. Lokacin da ya shigo yayi maganganun da zai yi sai ya wuce, sai su wadanga talakawan suka ce wallahi ba ku rike wato takobin Allah yadda ya kamata ku rike shi ba, arnan nan da ya shigo cikin ku ya kamata ku kashe shi. Abubakar Siddiq Allah ya kara mishi yadda yana tsaye wurin. Sai ya ce me yasa kuka ga yawa tsohon Quraishawa wannan magana kuma shugaban su? Fatan Nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama fa akbarahu. Abubakar ya zo wurin manzon Allah ya bashi labari, kaji abinda talakawan nan ƴan uwan mu suka ga yawa Abu Sufyan a matsayin shi na arne amma da tijo. Abubakar ya kare shi ne dan yana da tijo amma ba musulmi bane. Su ko wadanga sun ga ya mai magana ya kamata a kashe shi tunda ba musulmi bane. Yanzu manzon Allah ya ji labari, sai manzon Allah ya ce ya Abubakar, yana yiwa magana ga da ka fadi talakawan nan da suke rike da Allah, yana yiwa magana nan ba ta yi musu dadi ba. In ka husata su ransu ya baci, to ka husata Allah madaukakin sarki, maza ko ma ka ba su hakuri ka nemi gafarar su. Abubakar Siddiq ya dawo ya ce ya ku ƴan uwana, magana da na gaya muku da zu ta yi muku zafi? Suka ce wallahi ba ko da ba damuwa ko daya. Yace to in ma dai akwai damuwa ku yafe mini, saboda Annabi ya yi mun fada akan wannan. Waɗannan mutanen Suhaib ar-Rumi Bilal ibn Rabah da kuma wannan sahabin guda wane ne, Salman al-Farisi, duk sanda suka taso ma majalisar manzon Allah za su zo su zauna, sai kaji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce maraba da mutanen da Allah ya yi min fada saboda su. Wato mutum in yana rike da addini, komai talaucin sa yana da daraja da martaba da kima a wurin Allah madaukakin sarki. Jama'a wata tsohuwa ce, tsohuwa ba ta da kowa sai Allah, ta zo gindin gidan wani sarki ko wani alkali mai wadata, ta share ta daura zaninta ta yi ebukka nan take kwana, ta je ta dawo ta kwana wurin. Mai gidan baya nan yana dawowa, da ya hau sama sai ya hango wannan yar bukka, ya ce wake da waccan bukka? Aka ce wata tsohuwa ce, nan take kwana, nan take komi da komai, in ta je ta danyi bara ta samu abinci ta dawo nan ta kwana. Ya ce shi ba a bata mai gida da yayi, maza a je a kwashi tsumman nan da wane ne a share wurin, baya bukatar datti a gidan shi. Aka zo aka share aka kwashi kayan tsohuwa aka yi jiha da shi. Tsohuwa na wurin bara bata sani ba. Da ta dawo ta yi tsaye ta kalli kayan nan, ta ce waye min wannan aikin?
ta kalli sama tace yanzu Allah in bani nan kai baka nan ka bari an kai min banna in bani nan kai baka nan manzon Allah annabi Muhammad yace wallahi delegate guda Allah ya turo daga sararin samaniya baya bukatan ganin gidan da alamun kasar gidan gaba daya ana so abu kuma haka aka yi mishi wallahi da zuwa haka aka girgiji gidan gaba daya da mutanen da a gidan aka sawa cikin kasa aka jawo wancan kasa da wannan aka shafe wurin kawai an manta da labarin su saboda an taba tsohuwa guda daya kai hatara taba mutane duk wanda ka gana Allah ne addini ya dame shi wallahi ka bar taba shi taba shi wallahi taba Allah ne Allah bai barin ka zauna lafiya akwai wata mahaukaciya mahaukaciya ce ni na santa lokacin ina zuru can ni karatun qur'ani mahudar zuru mahaukaciya ce sallah take yi da haukar tana karatun dan abin da ta iya gurgudo tana cikin daki wani yaro yazo ya dauki ice ya jefa sai ya hada bisa kwano garau ta birgita ta fito waje tace ikon Allah saboda an gana tabu shi yasa ake min walakanci dan nan Allah ya maka abin da ya mini sai dai kuwata daga nan wurin a dan nan Allah ya maka wanda yayi mini wallahi sai ya kuwata kawai shikenan ya haukaci in mutun na tare da Allah to karka taba shi Allah shi ya san me yasa ya bar shi haka Allah shi ya san me yasa ya bar shi da talauci al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya Allah ya gafarta masa a littafin sa Madarijus Salikin yana bada labarin wani bawan Allah da yaje neman kudi ya je neman kudi ya dawo ya kamo hanyar dawowa gida ya gama da yan fashi da makami suka tare shi suka ce ya kawo kudin da ya tore shi yace don Allah ku taimake ni akwai mutane da yawa da nake so in na koma gida in tallafa musu suka ce babu ruwan su da wannan su ya bada kudi kawai akwai wani kato cikin su sai yace ku je ku tattara hanya ku banni da wannan kai kawo kudi ko ka tafi lahira yace kare kakkai biyu ka bada kudi ka zauna lafiya ko kuma a kashe ka kuma a wuce da kudin kai bi duka yace bawan Allah ka tausaya mini kaji kaji yace sai kilkice da dariya ce na ji abin da kace amma duk magana banza ce kawo kudin yace to ina roƙon wata alfarma ka bani dama in yi sallar nafila raka'a biyu yace na baka dama ko goma za ka yi kai yayi alwala yana kallo yayi sallah raka'a biyu ya gama ya daga hannu yace ya ubangiji na ni ban da karfi kai adda karfi cikin bayinka ga wani mai karfi ya tsare ni da abin da ka bani yace zai kwace shi ya hana iyali na ya hana taimakon da nake so in yi ya Allah kai min magani ne kuma a bayyane yana ji wallahi yana rufe baki sai ga wani kato ya dara kusa da shi das daga sama ya kama da kokin wuya ne ya tausa shi kasa duk ya kakkalle shi yace dauki kayanka ka tafi Allah yana tare da kai yace kai kuma kai awa yace ina ruwanka kai ka roki mai karhi ya maka maganin mai karhi an magance maka mai karhi ta yi abin ka kawai a wannan aikin waye Allah kai mana gafara wannan shine kada ka bari hannunka ya shigo cikin taba wani talaka wanda Allah madaukakin sarki ya jarabce shi da talauci amma yana tare da Allah yana bautan Allah tare da talaucin da yake tare da shi na biyu jikin ayar karkaci dukiyar marayi marayi bawan Allah marayi bawan Allah abun tausayi wato shi marayi shine wanda ubana ya rasu koda mahaifin shi tana nan suna ne marayi kada ka ci dukiyarsa kada ka bari yayi kuka ta dalilinka wallahi in ka bari marayi yayi kuka ta dalilinka yayi kuka guda to sai kai kuka dubu wani bawan Allah ga sallar layya ya tafi kasuwa ya sawo rago amma makaucin shi ya rasu ba san gona ta ba ku labarin ba makauci ne ya rasu da yaje saurago
garin kawo rago gida sai ba mai kawowa, mai kawo rago sai ya shiga da rago gidan marayu. Yara suka yi ta ihu, dama babansu ya saba da sauraro rago ga sallah, suna ta ihu baba ya aiko mana rago. Kasan wani ko an ce baba ne yaro, shi bai ganewa, sai hankali ne ya zo, suna ta ihu baba ya saurago, baba ya saurago. Shi ko yana can baya, ko da ya iso ya shigo gida ya ce ina ragon da ya ba da a kawo gida. Aka ce ba a kawo rago nan ba, amma dai an ga an shiga da rago gidan wane, marigayi wane. Ya ce subhanallah, rago na ne da sosai. Yaran gida suka yunkura su je su kamo, ya ce a'a, gidan nan bawan Allah nan Ubangijin da ya halicci mai shi ya ɗauke shi. ‘Ya’yan nan sun shiga baƙin ciki da damuwa, ragon da na sau don in yanka ga layya ya shiga gidansu sun yi farin ciki. Ba zan yadda baƙin ciki ya koma shiga zuciyarsu saboda ni ba, a ban musu ragon nan, na ban musu shi saboda Allah, na bar musu ragon nan saboda Allah. Ya dawo ya zauna, yadda da inda ya tunani ne ya kamata ya yi, tun daga dai sallah gobe sallah ya za a yi, ya za a yi. Kai, sai ya daure, sai ya wuce turaku, zai je ya ciyo bashin rago. Yana zuwa turaku, ya shigo daidai inda manyan raguna suke, kafin ya wuce ya je wurin ƙanana, sai wani mai raguna ya kira shi. Salamu alaikum malam. Sai ya zo, rago za ka saya? Ya ce eh, rago zan saya, amma dai waɗannan sun fi ƙarfi na. Ya ce a'a, ba su fi ƙarfin ka ba, saurara ka jiya. Ragunan nan da ka gani, tafiya mun kai sau raguna, mun sau raguna muka yi haɗarin mota a hanya. Duk wanda ke cikin motan nan ba wanda bai ji ciwo ba, sai waɗanda suka mutu. Ragunan mutane sun halaka, amma yadda ka gannin na haka, Allah ya fitar da ni, ban ji ciwo ba. Ragona ba wanda ya ji ciwo ko ɗaya. Na yi wa Allah alƙawali, duk wanda ya shigo turakun nan yau, na farko ya zo wurin ragunan nan, ni ko zan ba shi rago, sai wanda ya zaɓa cikin ragunan na fi sabilillah. Ka kama ragon da kake so, sai da ya dibi ɗirke ke imeme, ya jawo ya kawo gida. Yana zuwa ɗiya, suka ɓarke da ihu, baba ya saurago, baba ya saurago. Wannan ragon daga ina ya samo shi? Ragon waye? Ragon marayu ne. Shi yasa ka zamanto cikin masu tallafa ma maraye, taka mutuwa baka san lokacinta ba. Gobe ne ko jibi ko gata, baka sani ba. Shi yasa Ubangiji subhanahu wa ta’ala ya ja mana kunni a cikin Alƙur’ani, ya ce wala taqrabu malal yatimi. Wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashuddah. Wa awfu bil ahdi. وأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا. الله يتي ولا تقربوا مال اليتيم. كذا كوي كسا قدوك يا مراي. باوي كذا كوتشبا كذا كوي كسا قدوك يا مراي إلا بالتي هي أحسن. سي أبن ديزما كيوتا تدوك يا ني. جار دوك يا ني. Har yaron yayi ƙarfi, hatta ya bluga a shuddahu, har yaron yayi ƙarfi a ɗauki dukiyarsa a miƙa mashi. An ban maka dukiyar maraye, dole ne ka yi iya ƙoƙarinka. Suratul Nisa, wannan sura da muke ciki a can gaba, ina jin ko farko-farko ne Allah ya magana irin wannan. Dukiyar da aka ban maka ta maraye, in kana da hali, kana da wadata, to kar ka taɓa. A duka kasuwanci dai ta ana juyawa. Kuma kana ganiyan falyastafif, wa man kana faqiran, wanda bashi da hali talaka ne, ja Allah ya ce falyakul bil ma'ruf, yi sana'a da dukiyar, ribar da aka samu sai a rika karawa cikin dukiyar wanda kuka raba, kai kuma sai ka ci naka. Kaga dukiyar ba ta tabo karuwa take yi, kai kuma kana cin naka a ciki saboda talauci da Allah ya jarabe ka da shi. Idan an kai lokacin da marayin yayi hankali, yayi wayo, Allah ya ce to a miƙa mai dukiyarsa, karka taɓa mai dukiya. Dukiyar maraye in ka ci ta, to ka ci makanka wahala, domin Qur'ani cewa innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama, innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara.
وسيصلون سعيرا الله يجي إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما ورند كيتشن دوكي مراي دزالونشي جالا يجي إنما يأكلون في بطونهم نارا كوي سنة موتاني دارتلي باوي سيسو متو أساسو متو وطا تشيسوكي هديا وطا تشيسوكي هديا واندا أمتو كوكارين سشيني نوى الهجي يباري يتتركو إنا إن يتركو إنا كما يوايا ران دبارا abinda ya kamata a saida a saida tunda ba su sani ba abinda bai kamata a saida ba ina ganin za su iya ganewa yayi wata dubara yayi takardar ƙarya don ya mallaki wannan abin da alhaji ya bari taka mutuwa tana nan zuwa kuma abinda kawwa marayun wani shi za a wa marayunka wannan dukiyar ta wannan mato marigayi da ya bari dukiyar ƴaƴansa ne shi da ya bar dukiyar ai bai so ya batta ba Allah ne ya dauke shi kuma bai san lokacin shi ba kai ka san lokacin ka baka sani ba saboda ka karka bari ka ci dukiyar marayi innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman inma ya'kuluna fi butunihim an-nara lalle in ji Allah ya ce suna ci ma kansu wuta ne wai sai salawna sa'ira kuma za a tsunduma su wutar sa'ira ranar tashin alkiyama Allah kai mana gafara yasa Allah ya ce fa ammal insan إذا ما ابتلاه ربه كو فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين الله يجي فأما الإنسان أما دان أدم إذا ما ابتلاه ربه إذا أبنجي يجرب شيشي أرأي والدنيا فأكرمه يكرماشي ونأمه ييمس نئمة فيقول ربي أكرمني سيك جاتي الله يكرماني نيكا إنا دهالي إنا دكودي duk wanda ya ja da ni sai na karya shi wa amma iza mabtalahu faqadara alaihi rizqahu amma idan Allah ya jarabce shi ya kukunta arzikin sa fa yaqulu rabbi ahanani sai ka ji ya ce ni kan na shiga damuwa Allah ya wulakanta ni Allah ya ce kalla kalla ba haka abin yake ba balla tukrimuna alyatim kawai ba ku girmama marayi wato wannan ayar abin da take gaya mana inda kana da marayu a hannunka kana girmama su kana mutunta su Allah ba zai bari kai kuma ka wulakanta ba wannan shine abin da ayat take nufi sai sa Allah ya ce fa ammal yatima fala taqhar amma maraye kada ka gwada mai fin karfi ga abin da uba ne ya ban mishi kada ka gwada mai fin karfi sai sa qur'ani ma Allah ya ce ara'aytal ladhi yukazzibu biddin ara'ayta bismillahir rahmanir rahim ara'aytal ladhi yukazzibu biddin fadhalikal ladhi yad'u al-yatim wala yahuddu 'ala ta'amil miskin Allah ya ce ara'aytal ladhi yukazzibu biddin shin kaga wannan da ke ƙaryatawa game da ranar tashin kiyama ranar hisabi fadhalikal ladhi yad'u al-yatim shine wanda ke danna haƙƙin marayi baya bashi kayan sa wato kaman yana ƙaryata tashin kiyama ne malamai suka ce mutane biyu Allah ya gaya ma wannan magana cikin alqur'ani mai girma ara'aytal ladhi yukazzibu biddin fadhalikal ladhi yad'u al-yatim wannan shine na farko na biyu masu tauye ma'auni wailul lil mutaffifin alladhina idza talu 'alan nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum sai Allah yace ala yazunnu ulaika annahum mab'usun liyawmil azim shin wadannan ba su yadda bane suna ganin ba za a yi tashin kiyama ba za a yi musu hisabi ba yasa suke wannan abun a sa'ad ibn abi waqas Allah ya kara mishi yadda ya rawaito hadisi cewa a fadlu abin nan cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Allah na taimakonku ne yana baku arziki wallahi Allah baya taimakonku ko ya baku arziki sai dan tausayin talakawa na cikin ku tausayin talakawa ka sa Allah ya taimake ku wani ya tabbata a cikin hadisi wani bawan Allah yana zuwa majalisar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama kullun yana zuwa majalisar zai zo ya koyo karatu
ya dauko abinda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya koyar ya shigo da shi gida ya karantar da matarsa ya karantar da matan makaucinsa da makaucin gaba daya abinda suka yi duty suke yi kai ka tafi ka nemo kudi ka ci da gidana da gidanka ni kuma in je in nemo karatu in koya maka in koya wa matarka ka san halin mata mata Allah ya shirye ku shikenan mai zuwa neman kudi sai kudi ya fara taruwa abubuwa sun fara yin daidai shi ko mai zuwa makaranta kudi yake zuwa nema kun ga ba kudi yake zuwa nema ba sai matar wanga da ke zuwa nema ta fara to kai haka zaka zauna kullun kana ci da mutane ga banza kana ta wahalar banza wane ne wacece wacece wannan mai zuwa makaranta labari ya kai ga kunnan shi yace to ai duty muka yi ni in dauko karatu in koya ma abinda zaka yi addini da kai da iyalinka kai kuma in ka dawo ka yauci hone ka kawo gidana a ciyar da ni ba kudi nace ka bani ba magana ta fara zahi ta kai ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama tana zuwa manzo Allah yace wallahi arzikin da Allah ke baka saboda wanga da ke zuwa makaranta ne kake samu da ya bari komai tsayawa zai komai tsayawa zai Sahal ibn Sa'adin Allah ya kara mishi yadda yace Annabi sallallahu alaihi wasallama yace ana wa kafirul yatim fil janna hakaza mutumin da ya dauki nauyin marayi ya kula da shi ya ciyar da shi ya tufatar da shi da ni da shi ranan tashin kiyama tsirayen mu a wurin shiga aljanna inji manzon Allah yace kamar yatsun nan ne guda biyu ku kalli tsirayen su da annabi ya wuce sai ka waye shugaban marayu a Najeriya uban marayu kai Sheikh Dr. Abdullahi Balalau bude tafsirin su bana a Central Mosque na Izala na Abuja bude tafsirin aka bude committee marayu ya saka miliyan guda tallafin marayu na fi sabilillah nawa kuka tara shugaba an tara kudi Allahu akbar shugaba yace an tara kuma ana tara Allah ya ba ku ikon tallafawa marayi marayun nan fa idan uba ne ya saba yi mai dinki ga sallah bana uban bainan ya fito da kayan bara zai saki tuna mutuwar da uba ne yayi kun san da haka in ya fito da kayan da uba ne dinka mai na bara ya zuba shi da sabo ya ga ƴan uwa ne da sabon kaya za a je masallaci shi da tsohon kaya ya fito sai ya fito na inda uba ne na nan to ba zai fito da wannan kayan ba Allah ya sa kun fahimci Hausa to me zai hana a share mai hawaye ai mai sabon dinki ya manta kada bakin cikin bara ya saki taso mashi jama'a mun gane tausayawa marayi ake yi abi amama albahili Allah ya kara mishi yadda ya rawaito hadisi daga annabi sallallahu alaihi wasallam annabi yace man masaha rasul yatim duk wanda ya shafi kan marayi shafan kan marayi kawai lam yamsasuhu illa lillahi bai shafe shi ba sai don Allah ya shafi kansa saboda ya tausaya mishi zuciyar shi ta yi sanyi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace duk karan gashin da hannunka ya taba Allah zai baka lada hasana akan wannan karan gashi na marayin da ka taba kansa gashi guda nawa ke kansa wa man aksara ila yatima duk wanda ya kyautata wa marayi aw yatim ko marainiya indahu tashi ko ta wani kuntu ana wa huwa fil jannati ka hataini manzo Allah yace da ni da shi a cikin aljanna kama haka muke tsirayya ba ta da yawa mutane uku manzo Allah ya umurni a taimake su talaka da muka fara magana a kansa marayi namiji ko mace bazaura wanda ba ta da miji manzo Allah yace wanda ya dauki nauyin bazaura yana kulawa da ita yana tallafa mata inji annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yace ubangiji ta'ala zai tallafa mishi duniya da lahira kai kaman mai jihadi ne don ta da addinin Allah kai kaman mai tsayawa sallar dare ne baya hutawa haka manzon Allah ya kira shi abubuwa ne sun rikice mana duk lokacin da yanzu akwai bazaura a nan gari kun ga dattijon nan shugaban kungiyar izala Allah ya saka mai da alkhairi yadda yake dattijo haka wallahi da zai je gidan wata bazaura ya sallama ta fito ya ce ga 2000 a samu dan na sayan kwalli wallahi sai an zarge shi an ce son ta yake
shi yasa mun bar addini, ba mu karatun addinin ne. Inda muna karatun addini mu ga yayi haka, gobe ya je wancan gida haka, zamu ce hadisin manzon Allah ne, abinda annabi ya ce ai ne yake. Amma wallahi yana tallafawa yau, ya tallafa ma wata, ya ce ga 2000, wata da kuke ganin tana daukan kaya tana zuwa talla, wallahi matsala ce. Ba ta da yadda za ta yi ne, ba ta da dubara, dole sai haka nan. In ta je wannan ya tabe ta nan, wannan ya tsakare ta, wannan ya gaya mata wannan maganar banza, ta yi ta hankuri haka, har Allah ya kawo mata miji. Wata kuma sai Allah ya jarraba ta, ta dade ba ta samu miji ba, ai ta zama uwaye su tsangwame ta. In ta taba kannanta a duka mata tsawa, a ce ba gidan mijinki ba ne, irin yadda ke wulakanci kina wa da ke gada ma, nan ba nan ba ne, wurin kwana a bata danke su, ta rika kwana cikin ɗakin awaki, haka za ta yi ta hankuri har ta samu aure. Zaurawa, Allah ya ba ku maza nagari, Allah ya ba ku mazaje nagari na kirki masu tausayinku, Allah ka tausaya mana gaba daya. Amma ya kamata duk wanda ta yi aure fa ta san aure fa ibada ne, ba a yin aure a ce rai bai ɓaci. Gidan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ana yin fada in ta kama. Akwai hadisi da ya tabbata cewa akwai mata da ta iske Aisha har ɗakin ta manzon Allah na lullube da ita, ta gaggaya mata maganganu, manzon Allah bai ce komai ba. Aisha ta daga kai ta fara mai da martani, manzon Allah bai ce komai ba. Bayan Aisha ta fara mai da martani, ta kulle ma waccan baki saboda ta hita baki, za ta juya, sai annabi ya kira waccan ya ce wannan ita ce Aisha ɗiyar Abubakar Siddiq. Kaga wannan ya nuna gidan manzon Allah ma raina ɓaci. Ɗiyar annabi Muhammad Fadima tana samun matsala da mijinta wata rana, sai annabi ya sulhunta su. Saboda haka kar ki je gidan miji, ke ke je ne ki yi mulki, ki yi wa da ki gada ma, kuma kar a yi miki magana. Miji uwa ne, uba ne, kuma shugaba ne, dole a yi mai biyayya, dole. Idan kice baki mai biyayya yadda ki so haka zaki, wallahi wulakanta zaki, wulakanta zaki. Soyayya ba ta dadewa, tsuntsu ne shi so. Akwai wani, bari muku misali, akwai wani bawan Allah da ya auri wata yarinya, yana matukar son yarinyar. Yarinyar nan saboda irin rashin hankali irin nata, gidansu gidan talakawa ne, amma abinda take gaya mai ba ta cin komai sai dai indomi da kwai, shi zai kawo mata. Uban yaron ya zo ya same ni, ya ce in wa yaron nan magana, shi fa ya mai magana matan nan ta fi ƙarfin shi fa. Kullum sai ya je ya buga indomi da kwai da yamma ya kawo mata, kuma in ta gada ma ta dirka mai bugu tim, sai kayi mamaki kamar wani jaki, kuma ya hankura. Na ce mashi kaga wannan abin da take mai, yace eh. Ni ce wallahi shanyewa zai yi nan gaba, zai yi mata wulakanci, don duk sanda ta gaya mai magana ko ya karama ce sai ya tuna da baya. Ka bari ka gani, daga baya muka zo muka yi ta sulhu, ta dawo ta gyara, shi ko abinda aka yi mai ramuwa yake yi. Haka abu yake, shi yasa in ke je gina alheri, don alheri ya biyo ki baya. Mafi yawanci ƴaƴanmu wallahi haka suke zuwa gidan miji, gaban su tsaye, kansu sama, ba su tsoron mai gida, ba su tsoron uban miji, ba su shakkan uwar miji, kowa ma suna iya takawa tunda mai gida na son su. Shi ko ya zama sakarai, abinda duk tace mai shi yake yi, duk abinda ta faɗa mai, ba shi da shayi, kawai magana ta ƙare. In ya je kasuwa zai sayo kaji, ya gyaggyara ya sawo leda ya kawo mata, in ya koma ya soma uwa ta rogo. Kai ka san wannan da wai shugaba, a wannan da ya cancanci tsinuwa ko ta Allah ya shirye shi. Kusan shugabanni ba su bude wuta da yawa, ya ce a dai bai addu'a Allah ya shirya shi, Allah ya shirye shi. Amma ka kawo matarka kaza, ka kawo mahaifiyarka, gobe in aka fara yan magana, wallahi suna da plan da yawa. Za ta zo ta zauna ta yi tagumi, in ka shigo gida ka ce menene, ta ce ba komi. Ya an kai halam tun ba fa, ta ce ba komi. Hakonka take yi, wallahi hako ne. Kai kai ta ce ma ba, in kan matsa kwarai, ta ce ma mace duk komi ne gidan ga lahi nake yi, ni gidan ga na zama kaman boya, komi an ni gidan ga ba a ganin hori na. To shi kuma tunda yana wawa, to ai tsahi hankuri aka yi da su, to ka bude ƙaramar ƙofa za ta fara shiga.
ba dai kace tsahi hankuri ake da su ba to gobe in tayi tagumi kai yi magana ne ya faru tace ai ka san ko menene ba kai ka bude kofar shekaran jiya ba ai ka san ko menene hala mama ce eh mana ai ka san ko menene to ki dai hankuri hankuri ake da tsahi kullum ki zan ka hankuri ne ma hankuri ne kai da ita to kofa ta kara budewa jibi in ka dawo kaga ta yi tagumi kai yi magana za ta ce ai ka san duk abin da yake faruwa gidan ga ba walakanci da kaga da shekaran jiya cewa aka yi tagumi an kai aka dai karaman magana jiya aka dan kara yanzu ko bude wuta za a yi gahili a gaya ma magana a daki a bata mare kai kuma kai to gida kana kumburi to mama gaskiya saboda Allah in mutum ho ya kama girma ne fa kama girman shi akai in mutum bai kama girma ne ba fa walakanta shi akai don haka babba fa to yanzu ka hada kai da kai da batakka za ku ce mu uwarka mutunci to ita yanzu ka bude mata kofa za ta iya gaya ma mahaifiyarka duk abin da ta gada ma kuma wallahi baka iya hana ta amma tun farko da ta yi tagumi kace mata lafiya kan matsa ta fito tace mama ce kullun komai ni gidan ga kaza kaza sai ka ce mata to kina nufin maman bata isa ta gaya miki magana ba kina nufin ba uwarki bace kina nufin kenan oh to yanzu na fahimce ki ka wuce ka bata ta yi tagumi ta aza kafar ta ga dudduge ita ga dama wallahi ka kwace yancin mahaifiyarka in ka dawo gobe ta yi tagumi kai yi magana lafiya zaka yi ta ce ba komai kai tambayar duniya ta ce ba komai ba ta yadda dan ta san in ta kara budewa to magana shi jiya mai sauki ce ta yau ta yawa amma mafi yawanci wallahi ƴaƴan da kaga ana wulakanta uwayen su wallahi su suka ja ma iyayen su wallahi su suka jawo wai soyayya ta aka gwada mata my sweet ko ana gaya mata kalamai na soyayya ita ko uwa ana mata wulakanci kada ranta ya baci to za a kai lokacin da kai kuma ranka zai baci kuma baka iya maganin bacin ran da ka daukan mataki ake ya ko yan uwa mutun tun da wuri yake kare kansa ke ma tun da wuri ki wa ki nema bakanki mutunci bari ba ku wani labari ban san ko lokaci yayi ba albani marigayi Allah ya mai gafara Allah ya ji kanshi da gafara yar muciya anguwar su a Zaria nan ne asalin ƙwaryar Zaria sabon gari kamar ka ce ƙwaryar makwa da somiyal abinda mu mutanen ƙwaryar gari muke kallon mutanen somiyal yan gareji ne yan daba a da fa amma ba yanzu ba dan yanzu wallahi kirki na kokari ya kwace mana gaba ɗaya koma can sai kawai sai wani yaro dan murciya sai ya nemi wata yarinya ta sabon gari uban yaron yace shi ba za a kawo mai irin wannan yara a gida ba wallahi bai yadda ba yar gareji ka auro ta kawo gida wallahi ban yadda akai juyin duniya uban ya ki yadda yaro kuma yana son yarinya yarinya tana son yaron ga suka shiga matsala yaron ga dai ya kai yazo ya samu mahaifiya ta yace mama tace na tsakani da Allah ina son yarinyar ga kuma ina ganin baba bai yadda in aure yarinyar ga ni ina ganin ƙara in hada yana in wuce makaranta kawai in je ita karatu yafi min sauki yace wani kai hakuri in Allah ya kaddara matarka ce zaka aure ta yace to baba ya tsani mutanen area yace yan gareji ne yan daba ne albani yake bada wannan labarin shikenan ka san uwa mace tayi ta lallashin yaro yaro dai a takaice sai dan kaurace mu gida dattijo ya shigo gida bai ganshi ba gobe ya shigo gida bai ganshi ba sai tambaye uwa wai ina wani tace to magana yarinyar nan ne abu yayi zafi yaro ya roke ka kai hakuri kaki ya aiko maka mutane kaki yadda ya roke ka saboda Allah kaki yadda yanzu yaron nan duk ya lalace ya ma bar gida ni ban san wallahi inda yake ba yace a to da dana ya halaka saboda matar da zai aura a kira shi ya je ya aura din sai dai in sa kaidodin da zan sa aka ta neman yaro a gari aka nemo shi ya dawo uban yace ba dai ka ce sai ka aura ba yace kai hakuri baba yace ba hakuri nake so ka bani ba ina gaya ma kai dai niya zaka aura ko yace eh yace to Allah sa albarka za mu taya ka yaki da su amma ina gaya ma mutanen area na mutanen banza ne yace ba komai yaron ga zai je gidan sarakunan ya hada masa rakuwa tai
mama keji keji fa abinda baba yace kuma keji halin da ake kallon ku da shi tace ba komai muna karatun addini addini zai yi aiki da ikon Allah aka tashi daura aure ta zauna da diyarta tace ina so in karanta miki wani abu akwai wani labari da muka samu a cikin karatu na wata yarinya da za ta yi aure kasar Canada da za ta je gidan miji uwar miji uwarta mahaifiyar yarinya abin take ga ma yarinyar kuni lahu amatun yakul laki abdan in ke je sai ke zama boya alal aqall ki bauta na shekara biyar sannan ki zaki kama zuciyar mijinki sannan ga kallon da ake mana ina so ki sai mana yanci in ke je gidan miji tace an gama uwar ta koya mata yadda za ta yi aka daura aure aka kai yarinya uwar ta hada kudi makudai kudin nan za su kai fam bakwai fam bakwai kudin da ya kace fam bakwai kudi ne manya aka dauki kudi aka ba yarinya in gari ya waye tunda safe za ta zo ta gaida baba wannan da ya hana ai auren kun gane ko ta gaishe shi cikin fam bakwai din ga ta dibi ɗan canji karami ta aika a sawo mata kayan ciki ta yi farfesu ta hada su tsaptsap akwai wani abu da ake sa ga kofar daki da ana ce mashi wanda ake nadewa nadewan nan asaberi to sai ta hankala sai ta tura ta gaishe sai ta tura mai kwanan farfesu dattijo sai ya jawo sai dan gaggara sai ya abinga kun gane ai in gari ya waye kwana ɗaya kwana biyu uku ta shiga daki ta yayo kaya ne gaba daya ta wanke fesfes ta dauko dan cana irin kwanon nan na da ta sa mai garwashin wuta ta samu katon tsumma ta rika dan gogawa ga jallabi jallabiya ta duk ta nade har ga guyuwa amma duk sai ta miƙe kayan tsaptsap ta je ta kwasu kayan mahaifiya ta ta wanki in gari ya waye ta wadi yin gidan wanka gaba daya abinda aka koya mata shi take yi ta wa yaran gidan wanka cikin wannan kudin ta doki aho aho ta ba kowane yaro ta ce to a wuce makaranta da karatu ake zama mutum kalmar da ta rike kenan a gidan ku wuce makaranta da karatu ake zama mutum uban nan na kallon lalacin da aka ce shi bai ga ko daya ba shi kirkin ma da take yi bai gama irin wannan kirkin anguwar ba har cikin gidan ma babu sarakuwan na kallon lalaci babu a'a yarinyar na har ta kai shekara daya tana wannan aikin ita ko uwar ta cewa ta yi shekara biyar sai ta sai zuciyar uban ta sai zuciyar uwan ta sai zuciyar mijin tana son nan gaba in ta yi magana magana ta kare da an kawo wurin ta shine teburin karshe kawai wallahi ba kai shekara guda ba yaron na yace mata abinda maman ki tace kina yi wallahi ke sai gidan ka na lura magana ki dai baba yake saurare gidan ka tace a'a yace wallahi duk abinda aka yi gidan nan in dai ba ke ki yadda ba wallahi ba yin shi yace amma bari mu ina so mu shirye barkwanci da ni da ki ki bari baba ya dawo in ya dawo masallaci ya shiga daki ni ina nan daki ke ma kina nan zan dan shirye fada na dan dubaru haka an gane ai zan fara yan bace bace da yan hizge hizge zan hito waje ina bambami cewa zan sake ki muga abin da baba zai baban na dawo masallaci sai fara kacci shi yaro daki shi kusa ga dakin baban ne sai fara kacci yana irin wannan shigantaka ni wallahi ba mu yi ta ni wallahi wagga shiga sai hito waje ina wallahi wagga shigantaka wallahi ni ba mu wagga shigantaka ni nan ba ni ba ni wallahi ba dadi garan ba ni fa sake ki ma zai yi wallahi zan mara bu da ke ne da uban ya sheko ya banki wannan asabe da sai da kaci yace kai yace kai dan da bari in fada ma ko uwarka ba ta yi kirkin yari ga ba wallahi yace wallahi yari ga har abada sai dai a mutu tare da ba shi hana auro ta ba shine plan da ya kamata mata su dauka amma ke je gida gaban ki tsaye idon ki tsaye baki jin kowa ma kina iya takawa wallahi kafin wata guda kowa ya gane ki har dan karamin yaro sai ya ga miki magana banza baki iya ramawa wannan shine wawancin da mata mu basu gane ba mace ta je gida kishiyoyi kina da kishiya mai mata uku ya aure ki ya kai ki gida wallahi in baki bi su ba wallahi sai sun kore ki kowace na da daman ta yi kwabarin din yayanta a hana ki dan aike ba fira da ki za su hada kai su yi fira in an gama abinci a kwasa miki in an ga dama a tura miki bakin kofa bala'i ya ishe ki ki bar gidan dole
ba wahala bare wannan amma gari ya waye assalamu alaikum anti ina kwana ya aiki ya yara to Allah ya ba mu zaman lafiya ko akwai dan aiki da zan taya ki tunda kina da yara da yawa abinda mata ba so su ji kenan ke ga ko akwai dan aiki da zan taya ki ki je wurin waccan ina kwana ya aiki suna nan sai ke wuce a ce shi giya wannan zagin zagin banza ne yanzu dai ke toshe mata baki ba tana abin cewa gaban ki yau ke je wurin waccan ke je wurin waccan dan aikin da suka yi ki sa hannu ai tare da ki wallahi sai ki wayi gari gidan sai ki kwancin ki tsakiyar gidan suna aiki ba mai ce miki don me ke riga ke saye su amma saboda wawanci bani hito daki za ta shige nan za ta wuni tana cikin daki duk wanda ya shigo gidan tana cikin daki ina amarya tana cikin daki to me take cikin daki tana nan cikin daki gungume ita abinda take so kai fa ya kamata ka sallami ukun nan gaba ɗaya ko biyun nan ka zauna da ita ita ta zo jin dadi ne ba wai ta zo bauta aure bane ya za a zauna lafiya wanda ita ce illa da ke cin su wallahi yasa da an yi aure bini bini sai ga an sako ta da an yi aure bini bini sai a sako ta saboda ta je gaban ta gadi ba ta tsoron kowa kowa tana iya takawa da haka kuma duk wanda ka iske gida ne kace ka hishe shi wallahi sai ya bakin karshe shi sai dai inda karshe shi ya kare duk wanda ka iske ko liman ka iske a masallaci kace ija baya ni in ba da sallah to sai fa ya dube ka ce to saboda me dole tambaye ka komai imani ne sai ya ce to me ya faru lahiya kace ja dai baya nahi ka iyawa ga mamu baya suna kallo to kaga dole akwai matsala saboda ka bayyuwa ki cimma mutum a gida kuma ki zo mai kai tsaye ki ce kuma za ki kore shi saboda waɗannan ɗabi'u wallahi sai an gyara su ubangiji subhanahu wata'ala ya taimake mu ya ba mu ikon tallafawa marayu da kuma gajiyayyu da ke cikin mu abinda muka yi ya zama daidai Allah ya ba mu lada kuskure da muka samu Allah ya yafe mana wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu mala Allah ya saka alkhairi abinda mala ya karantar da mu Allah ya sa ya tasiri a cikin zukatan mu Allah ba mu iko aiki da shi bayan haka mallam akwai tambayoyi kamar haka a mai tambaya na farko yake cewa assalamu alaikum mallam ina hukuncin mutumin da wato yana sallah yayi dariya amma hakorin shi ba su bude ba sallar shi ta yi ko ba ta yi ba duk lokacin da mutum ya tsaya sallah ya san cewa yana gaban Allah madaukakin sarki kamar suna ganawa ne da Allah haka bai kamata wasu wasi ya shigo zuciya ta har ya kai ga inda zai yi dariyan wani abu ba idan wannan ya faru dariyar da ba a kirkila ba ba a bude baki hakuri ya bayyana ba sosai wannan babu laifi sallah ta yi amma dai ba a kyauta ba gaskiya Allah kiyaye a mai tambaya da kake cewa assalamu alaikum mallam wai menene maganin cibi cibi wani rashin lafiya ne da ake haihuwar yara da shi akwai abubuwa da suke haifar da shi daga cikin abubuwan da ke haifar da shi kamar akwai abubuwa guda uku ko hudu lokacin haihuwa ana so da yaro ya fito duniya a sanya zare a daure cibi na kusa a daure kuma na abin nan a dan ba da inda za a yanke da an daure sai a jira uwar haihuwa wato abin nan masai din shi ya fado ko gidan kashi ne ya fado in ya fado sannan sai a yanke yankewa da wuri ba tare da an daure ba yana haifar da ciwon cibi den bayan an haifi yaro kuma a yanke da tsohuwar reza ko wata yuka to yana jawo ciwon cibi sannan banda wannan in aka ba daure sosai ba in ya ja iska ya shiga cikin wurin to yana jawo ciwon cibi mafi yawanci shi yake sa sai ga cibin yaro ya zama balan iskan da ya ja ne tun lokacin da aka haife shi kafin a yanke to wannan akwai abubuwa da ake amfani da shi na gargajiya na gida kuma akwai wanda yake daga kasashen waje ake zuwa da shi na gargajiya wanda aka fi sani shine dumal kada akwai wani ice wani haki mai kama da hadari ne a to koyi hakuri da tambayoyi agobe Allah ya kai mu assalamu alaikum wa rahmatullahi